za a kamanta kowa da manzo Allah ba. Wannan shi shugaba haƙƙin da yake tsakaninmu da shi haƙƙi ne na ban girma da soyayya, iya inda za mu tsaya kenan. Amma wani dalili ya zo ka jajibo sunan shugaba ka shiga uku wallahi. Girmamawa ce da ban girma da yawan salati da kusantar abin da ya zo mana da shi, da abin da ice mu yi mu tsaya iyana, wanda ya hana mu bari. Kuma shi mahallin kiwon zuciya ne, zuciya tana kewayawa tana daurami, ta shi ne ka'aba ta rawuka gaba ɗaya, ka'abatul arwahi shi ne ka'abar da rawuka suke kewayawa. To ka yi ƙoƙari zuciyarka ta dinga ɗawafi a kan shugaba, kai ta kaiwa tana komowa, amma wata sabga da ba wannan ba karka yadda ta haɗa ka da shugaba ta wannan layin, karka yadda ko ta mecece wallahi. Amma fa sai idan kana neman salama a gurin Allah. Mutum baya nema to ya je ya shiga ai ta bugawa da shi, ya ta faɗar abin da ya ga dama, to shikenan akwai ranakin dillanci tana nan zuwa.